واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. So jama'a barkanmu da walhaka, ni ne naku sarki Imran Hashiru Diken da na shigo muku da wanga shiri da muka suna falkarwa, fage da muke tattaunawa kan ababa da ke kawo mana cikas a cikin musulunci mu da unguwanni mu duka baki daya. Yau ina da babban malami tare da ni, malami amma shi mutumin Ghana ne, ko da ke yan Najeriya suna ganin mutumin Najeriya ne, amma yanzu dai muna ganin shi mutumin Ghana. Kamin ku gano ko wane ne bakun da za mu yi magana da shi kan haɗin kai musulmi, expect ne ya yi maganganu da dama akan haɗin kai musulmi, kuma na gani ina daga cikin abin da ke matukar damunsa akan haka ya yi wa daban-daban akan haɗin kai. Kamin ku gano ko wane ne babban bakonmu damu don zaga minti daya, idan mun dawo mu ci gaba da shirin, ku kasance tare da mu. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. دنيا da za a barta mai ya kawo haɗama. Rayuwa da za ta ƙare, ina wani farin ciki. Ana sauraron mutuwa, ina wata walwala. Jikin da zai zamo gawa, mai ya janyo girman kai. Ƙarshen rayuwa da makomansa kabari, mai zai sa alfahari. Wanda duk ya mance da waɗannan, ina ya baro hankalinsa. Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa da imani. Amin. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. To jama'a barkanmu da dawowa, kamar yadda na yi bayani tun farko, ina tare da babban malami, limamin ne, malamin da kuma ɗan ɗarikan Tijjaniya ne. Ina batun professor ko don san shi ba professor ba ne, amma lokaci ya yi, ina gani yanzu matsayin da nake ji ana ba shi kenan. Dr. Imam Ahmad Makari, limamu ne na nan Abuja, saboda yau shirin ga muna shigo muku da shi ne daga Abuja. Imam, salamu alaikum. Wa alaikum salam sarki. Sannu mun gode, alhamdulillah. Ya garinku. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya hakuri. Mun gode, alhamdulillah. Mun gode, masha Allah. Ya kwana bi Imam. Mun gode, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina ji da ka fito Ghana bai wani jima kwarai ba. Lallai bai jima ba, a kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Yanzu kai mutumin Ghana. Alhamdulillah, tabarakallah. Lallai kam ni ɗaya daga cikin mutanen Ghana ne. Alhamdulillah, tabarakallah. Mun gode kwarai, alhamdulillah. Allah ya saka muku da Allah. Ya aikin limanci. Na ga masallacin ku, babban masallaci ne sosai. Alhamdulillah. Lallai ɗaya daga cikin manyan masallatai, ko da yake masallaci yana girma ne da ma'anonin da yake ɗauke da shi. To muna fatan ya zama lallai ɗaya daga cikin waɗannan masallatan wanda suke ɗauke da wannan ma'anonin, wanda suke gadon masallacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya assasa a Madina, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko mutane suna hankalin suna tafiya kwarai wajen gini, wanda yake lallai muhimmin abu ne, amma abin da ya fi muhimmanci shine ma'anoni da masallaci ke ɗauke da shi na
ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, na ilmantarwa, na dukkan abubuwan da aka sani sakon masallaci a cikin addini. Allah ya gajiyan limanci. Limanci babu gajiya, limanci tashrifi ne, sharaf ne, ibada ne, ba a gajiya da ibada. Allah subhanahu wa ta'ala da ya karba mana, Allah subhanahu wa ta'ala ya samu cikin wanda suka dace a cikin wajibin da al'umma suka daura mana. Malam kana cikin karantarwa kuma? To karantarwa kullum cikin sa ake, amma na san kana nufin karantarwa na jami'a. Na yi retire. Na yi ritaya daga aikin jami'a saboda ayyuka sun yi min yawa matuka. So kamar shekara 3 ko 4 da suka wuce, shekara 3 na yi ritaya, na bar aikin jami'a daga jami'an Bayero da take Kano. Na full time limanci. Full time da'wa. Full time da'wa. Jama'a kun ji malamin mu wato full time da'wa ke isa, ina gani kamar shek muna son mu yi batun hadin kai musulmi baki daya. Masha Allah. Amma kamin in shiga kan hadin kai, saboda kamar yadda muka sani kana da interest cikin hadisi, sakamin ganka duka na tunani wani hadisai zan tambaya. Amin bayani. Ina programs gina zuwa da akidu daban-daban, na jin fahimtar kowa kan musamman wani bi kan hadisi da yadda ake bayani shi. Amma kamin je gaba, littafin hadisi Buhari, Muslim, Durrul Mansur recently kuma ina ji mutane na istidlali da shi. Wani ya nauyin suwayen ga hadisai suke. Muhimmin dai hadisai, littafan hadisai da ka sani su ne ainihin waɗannan littafan hadisai as-sihah din nan, sahihul Bukhari, sahihu Muslim, sahihu ibn Huzaima, sahihu ibn Hibban, al-anwa' wa taqasim. To bayan su kuma sai littafan da aka wallafa ba akan sharadin siha ba, ko da yake waɗannan malamai su sun sharɗanta siha, amma baya nufin duk littafan cikin su sahihai, da hadisan cikin su sahihai ne. Zai yi a sami hadisai wanda suke akwai magana a kansu, musamman wasu daga cikin su kamar yana nufin Ibn Hibban da Ibn Khuzaima da sauran littafai da aka wallafa a sai, ko da yake ba su ne ba, kafin su an rubuta littafai na hadisi, illa dai wanda suka sharɗanta ma kansu inganci su ne waɗannan da wasunsu. To kuma sannan akwai littafai wanda su sunan suka tara, wanda kamar Abu Dawud zaka ji da kansa yana faɗi zakartu fihi sahiha wa ma yushabi wa ma yuqaribuhu, saboda haka ba bi sharɗanta sai ingantaccen hadisi a duk hadisin da yake ana aiki da shi zai dauke shi. Akwai littafai irin su masanid wanda yake suka dauki sharaɗin kawai kawo masanid din malamai ba tare da takaituwa da inganci ba, irin su Musnadul Imam Ahmad, kafin shi ga sunan dai masanid da yawa wanda aka wallafa. Akwai muwatta'at kamar muwattan Imamu Malik da sauransu dai fannin hadisi an yi littafai da dama, amma dai mafi shaharar littafan hadisi su ne waɗannan as-sihahu sit din da ka sani wanda ake faɗi ake kiransu sihah saboda taglibi, wata rinjayar da inganci, saboda mafi yawan abin da ke cikin ɗaukacinsu ingantacce ne. Ko da yake malamai suna magana kwarai akan kamar misali a sunanu Ibn Majah da maganganu dai da malaman hadisi, kuma ba wajensa bane yanzu tafsilin wannan irin maganganu. To shi ba shartanta inganci a cikinsa ba. Na. Akwai tambaya kuma da nake son yi game da kana cikin manyan maluman ɗarika. Na observe Ghana, ban observe Nigeria kwarai ba hakan ga. Malumanmu na ɗarika za su yi sallah suna fara da bismillah a bayyane, kuma na san mafi yawan su malikawa ne, kuma malikawa sun gwammace da aboye basmala. Ban sani ba ko haka nan ne nan ga matsalan farawa da bismillah a bayyane matsala ce ta sabanin hadisi, sabanin malamai, wanda yake sabani ne mai sauki kwarai da gaske. Kowanne daga cikin kauli biyun yana da karfi kwarai da gaske. Suna hujjansu na nassi wata manqul da hujjansu ma'qul duka masu karfi ne matuka. Ina sha'awa kwarai hujjan malaman da suka tafi akan cewa a karanta bismillah ma'qul, watan hujjansu da suka amfani da shi na hankali shine cewa
ai da alkur'ani lokacin da sayyidina Uthman kafin shi sayyidina Abubakar ya umarni ya rubuta da sayyidina Umar ya rubuta mushaf da kuma al-mushaf al-Uthmani ar-rasm al-Uthmani da ka sani wanda ya rubuta ya raba fil afaq ya cire dukkan abin da ba alkur'ani ba daga ciki to amma bismillah an bar shi saboda haka wannan yake nuna cewa bismillah sashi ne na Fatiha kuma sashi ne na surori to wannan shine hujjan su a ma'qul na masu cewa a fara da bismillah hujjan su manqul kuma shine hadisin Anas ibn Malik wanda yake cewa yayi sallah bayan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da bayan Abubakar da Umar Allah ya kara musu yarda dukansu suna farawa da bismillah wannan hujja manqul kenan to kuma ko da yake akwai maganan hadisin Nu'aym al-Mujmir da sauran maganganu da malamai suka yi da yaftatihuna ko la yaftatihuna da dai maganganu wanda suke ta'allaka da wannan to amma su kuma wanda ba su fara da bismillah su ma suna da hujjoji mai karfi hujjan su mafi karfi manqul shine cewa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam idan ɗayan ku yayi sallah a mala'iku suna amsa abin da yake faɗi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fara cewa idan qala alhamdulillahi rabbil alamin qala hamidani rabbi hamidani abdi kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce idan qala bismillahir rahmanir rahim ba sai ya ce idan qala alhamdulillah ya fara da hamdala to saboda haka suka ce wannan shine hujjan cewa alhamdulillah shine farko saboda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi bai ce bismillahir rahmanir rahim ba sannan hujjan su ma'qul kuma shine cewa wannan sabanin mujarradin samuwan sabani cewa za a yi bismillah ko ba za a yi ba watan bismillah sashi ne a Fatiha ko ba sashi bane ko sashi ne a sura ko ba sashi ba mujarradin samuwan sabanin shine hujjan su ne cewa ba Qur'ani bane domin da Qur'ani ne da an sami ijma'i akan shi domin Qur'ani an yi ijma'i gaba daya to amma kuma su kuma masu cewa a fara da basmala sai suka ce to ai dama ba sun ce wai a fara da basmala dan yana sashin alqur'ani bane sun ce a fara da basmala saboda kullu amrin dhibali la yubda fihi bismillahi fa huwa abtar ko akta da sauran ko ajzam kamar da yanda ya zo a cikin hadisai saboda haka sai suka tafi akan cewa to farawa da bismillah ba dole sai dan yana sashin alqur'ani ba to mas'ala ce dai wanda take mufassala a cikin littafai malamai sun yi maganganu da yawa a cikin wannan mas'ala da haka duk wanda ka dauka ka zaba sabani ne na malamai kuma sabani ne wanda yake na rahma wato in duk abin da ka dauka ijtihadi ne ijtihadin nan kuma kana da lada ko lada wanda yake guda biyu ko lada wanda yake guda ɗaya idan ka bi mujtahidi a cikin wannan mas'ala saboda haka shi cewa kuma malikawa suna farawa da bismillah na'am haka ne amma shi ma mas'ala ne na sabani malikawa akwai makarantu na malikiya guda 4 a tarihin makarantar malikiya akwai makarantar malikiya ta maghrib wanda ta shahara da malamai irin su ibnu abdul barri irin su abu zaid al-qayrawani malikun as-saghir da sauran makamantan wannan ibnu abi zaid sannan akwai madrasar malikawa ta misra wanda ita kuma su Yahya ibn Yahya al-Laythi anan suka yada mazhaban Malikiya har yazo dai zamanin baya irin su Khalil mai muktasar kafin su irin su al-Imam al-Qarafi da sauransu to wannan makaranta ce ta Masar akwai makarantar Malikiya ta Baghdad makarantar su al-Qadi Abdul Wahhab al-Baghdadi ita ma malikiya ce mai zaman kanta to yawancin aka ce malikawa ga abin da suke ana nufin malikawan Maghrib amma in ba haka ba a cikin malaman malikiyan ma akwai wanda suka tafi da cewa za a fara da bismillah saboda haka fara wanda suke da bismillah kuma suna koyin malamin su ne kuma wannan dai ba illa bane matsala ce ta ijtihadi kowanne mutum ya dauka ya taklidi da shi ala basiratin muna fatan ya sami lada akan abin da yayi wannan kawai matsala ce ta sabani wanda bai kamata kuma sannan daga cikin hujjan malaman da suke fara da bismillah shine cewa to tunda an yi sabani su malaman ka da yake cikin malamai akwai masu cewa in ba karanta fatiha complete ba sallah ba ta yi ba to kuma an yi sabani bismillah fatiha ne ko ba fatiha ba ko sashin fatiha ne ko ba sashin fatiha ba to tun da wannan sabanin dan ka zama a safer side to bari ka yi bismillah in ba sashi ba ne kana da ladan kullu amrin zibalin lam yubda fi bismillah in kuma sashin bismillah ne shikenan ka tsira ka karanta bismillah so amma ba wannan ba yana nufin ina cewa sai mutum ya karanta ba wannan abu ne wanda yake budadde babin ijtihadi ne duk ijtihadin da mutum ya dauka bai kamata ya zama dalilin sabani a cikin al'umma ba sai dai kawai don rasa qadaya idan al'umma ta rasa manyan qadaya manyan humum
watan abubuwan da za su dame su manya sai su shagala da irin waɗannan ƙananan abubuwan zama dalilin saɓani tsakaninsu. in ka ce malamin su wa kake nufi da shi? Na? in ka ce malamin su ina nufin Sheikh Ibrahim Niyas Al-Kaulahi wato kafin shi mai ɗariƙan Tijaniya din Sheikh Ahmad ibn Muhammad Tijani ya fi shahara da cewa baya yin bismillah din. To amma ko da yake wasu sun ce yana yi, matsala ce ta sabani, amma da ya fi shahara cewa baya yi saboda yana bin abin da ya shahara a mazhaban Malikiya na Maghrib. To amma shi Sheikh Ibrahim shine yazo yake yin bismillah yake bayyanawa, sai kuma almajiransa kamar dai sallan qabdu sai almajiransa na shi ya shaharar da qabdu a duka nahiyan Gharbu Afrika watan West Africa gaba daya. Kafin nan malaman Malikiya gaba daya sadulu suke a sallah. menene muhimmancin bin malami wurin fikihu? Kamar bin malami babban maliki ne ko ka ce menene muhimmancin shi? Ai to in dai mutum muqallid ne dole ya bi malami. In dai mutum muqallid ne watan makamin sa bai kai makamin ijtihadi a cikin wannan matsalan ba, dole wani malami zai bi. Su ma su cewa ma kada a bi malami, su ma suna cewa a bi su ne. Idan ka ce kada a bi Imamu Malik, amma kuma kai za ka yi wa almajiranka fatawa su bi, to ka hana su bin Imamu Malik ka sa su bi ka ne. Abin da baya da kyau shine at-taqlidul a'ma, shine a ta'assubul mazhabi, watan mutum ya ce kawai mazhaba na ne gaskiya, duk abin da ya saba da mazhaba na faɗa ne, don duka waɗannan ɓata ne, duka waɗannan abubuwan matsaloli ne na furu'a. Ka san kuma sabani cikin furu'a addini akwai sa'a, kuma abubuwa ne tabi'an alqur'ani da sunna ne, tabi'an su ne sai an sami wannan. Kamar misali muna yawan bada misali da hadisin zakatul janini zakatu ummihi, kaga lafazin hadisi ne yazo a haka, amma kuma ma'anan hadisin zai iya daukan fahimta da yawa, ko zai iya daukan idan aka yanka uwa shikenan ya wadata ba sai an yanka dan da ke cikin ta ba, zai iya daukan a yanka kamar yanda ake yanka uwar ita ma, ko wani ma'ana zai iya ɗauka. Ga sunan dai hadisai da dama wanda suka zo, don haka dai wannan babi ne mai faɗi, kuma in dai malamin da ya gina akan ijtihadi ana fatan Allah subhanahu wataala ya bashi lada akan ijtihadin da ya yi. Shi kuma almajiri idan bai kai makamin ijtihadi ba, to wa ya zama shi wajibi ya taklidi, amma in ya kai makamin ijtihadi to wasu malamai suna ganin cewa laifi ne ma ya yi taklidi, alhali ya kai makamin ijtihadi, wajibinsa ne ya yi ijtihadi akan kowace matsala ya isa zuwa ga abin da ijtihadinsa ya shiryar da shi domin aiki. To kuma ka san shi ijtihadi hawa ne, akwai ijtihadi a cikin matsala, akwai ijtihadi a cikin mazhaba, akwai ijtihadi al-mutlaq irin wanda su al-Imam Sayyuti suka yi da'awansa, ko da yake da yawa daga malamai kaga manyan malamai irin su al-Imam Ibn Taymiyyah baya da'awan ko da yake yes ya kai makamin ijtihadi, amma da kansa har yanzu yana bin mazhaban Hanbaliya, yana jingina kansa da Hanbaliya. Zaka ga malamai irin su al-Imam al-Ghazali da fadin ilimin su suna nan Shafi'iyya, irin su al-Imam Sayyuti ba Shafi'i, irin su al-Imam al-Qurtubi Maliki. Haka ga sunan dai manyan malamai na ban mamaki, amma sai ga al-Imam Subki yana nan a cikin Shafi'iyya, al-Imam Nawawi yana nan a cikin Shafi'iyya. Haka manyan malamai na ban mamaki amma suna nan zaune, wanda gaskiya kowane ɗayansu ya kai a ce in ka aje shi yanzu a zamani ka ce duk duniya ba malami irinsa, amma duk da haka sai ka ga yana rike da wata mazhaba daga cikin mazahib, ya takaita kansa da wannan mazhaba din. To idan dai har waɗannan a'imma din za mu iya gane abin da ba su gane addini ba, akwai haɗari, za kamata mu tambayi kanmu a cikin fahimtar mu da muke da'awan fahimta daga cikin addini. Kaku shafa muna tare da Dr. Ahmad Makari, ban malami ne, malami na ne kuma sosai, ina bibiyan karatun shi sosai. Ina gani kaman sai ka sani in muka same ka cikin ya kamata a yi tambayoyi da dama. Maraba, Allah ya sa mun sani. Allah ya sa mun sani. Kamin shiga kan maudu'in sosai. Wai har yanzu ba mu shiga maudu'i ba fa. Tun da kai ne ya kamata a yi maka tambayoyi da Akramakallah. Shirk, in aka ce shirk, me ake nufi da shi? Shirk shine hada Allah subhanahu wata'ala da wani a cikin bauta. Yana da matakai, zai iya zama babba, zai iya zama karami. Idan ya zama hada Allah subhanahu wata'ala a cikin ibada, to wannan shi ake cewa shirkul akbar, wal iyadu billah, wanda yake fitar da mutum daga cikin musulunci. Amma ba a gane cewa shirka ne har sai idan an sami wani asali, akwai wata ka'ida wadda da ita ake auna shirka har abada. Shine malamai suna cewa mahma wujida takdhibu wajaba takfiru. Abu baya zama shirka sai idan mai yi yayi i'tiqadin
ƙaryata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Idan ya aikata amma ba da niyyar ƙaryata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba za a kira abin shirka ba. Amma idan ya aikata da wannan niyyar to ya zama shirka. To kuma akwai a shirkul asghar wanda yake shirkul aghrad, wanda misali mutum ya riya kenan, watan duk abin da yake riya, tunda kaga riya hada Allah da wani ne a cikin niyya na abin da za a yi don a burge wani ko don to wannan ma malamai sukan kira shirka, kuma wasu sukan ambace shi da sunan shirka sai wasu su fahimci zaci ana nufin wancan a shirkul akbar, amma dai shirka asgar ne, wannan ba ya fitar da mutum daga cikin hazira na musulunci. Me kuke nufi da hada Allah da wani? Me kuke nufi? Hada Allah da wani watan mutum ya nufi Allah ya kuma hada shi da wani abin bauta, ya bauta wa wani Allah. Kamar ya kenan, kamar ya yi ma wani sallah kake nufi? Kamar misali ya yi sallah zuwa ga gunki, ya bauta wa wani gunki, ko a'a ya yi itikadin cewa wani Allah subhanahu wata'ala istiklalan zai iya masa wani abu, ko zai iya hana shi, ko zai iya bashi, ko makamantan waɗannan. Itikadi ne kawai ko dai aikin nan na ce? Dole sai itikadi. Dole sai itikadi. Aiki ba zai iya sa a hukunci akan shirka ba. Idan aka ga aikin shirka daga mutum, to ba za a ce mashi mushriki ba, sai dai a ce ya aikata aikin da shirka ne, sai kuma a koma a bincike shi a ga wannan aikin da ya aikata da itikadin shirka ya aikata. Idan ba haka ba ga hadisi nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-Imam al-Bukhari ma ya yi wa babin unwani, babin mutumin da yake sallah aka bijirar masa da wuta. Kana sallah an bijirar maka da wuta, kana sallah zuwa ga wuta, ai kaga a zahiri wani zai ce bautan wuta ake, amma al-Imam Bukhari saboda zurfin fiqhunsa sai ya kawo wannan babin, sai ya kawo hadisin uridat alayya al-jannatu wan naru arda hadha al-ha'iti fama ra'aytu kal yawmi fil khairi wa sharri zuwa karshen hadisin ko. Saboda haka sai ya nuna cewa ashe ma zai iya yiwa ka ga mutum yana ibada zuwa ga wuta amma ba bauta ma wutan yake yi ba. Misali, duk da yake malamai sun ce makruhi ne karaha shadida mutum yayi wani abu wanda zai sa a zarge shi da shirka. Makruhi ne karaha shadida, ka je kana nufin sallah zaka sa ha'id sai ka sa wani abu wanda za a zaci bautansa kake yi, amma ba yana nufin kafirci bane, wannan abin, sai idan itiqadin me yi ya bauta wa wannan abin ne, ko ya nemi taimakon wannan abin, ko yana itikadin wannan abin yanfa'uhu aw yadurruhu. Inda itikadi ne kawai, ina ji maluma na cewa kamar wayanda suke bautan gumaka cikin Qur'ani sun ce ba komai bane, suna yi ne saboda kusanci ne daga su Allah. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ai sun bauta musu shine hada Allah da wani din. Sun ga maka itikadi. Ai sun dai hada, tunda sun bauta musu din, sun hada Allah da wani. An fahimce ni? Shine ma'anan hada Allah da wani. Amma na itikadin su kawo su kusanci ne da Allah. Ai ibada suka yi dan ya kai su kusanci, ba a kowa ibada sai Allah subhanahu wataala. An fahimce ni? Kuma ma aslan wannan maganan suna faɗi ne don su yi tabriri, don su barrara laifinsu, ba suna faɗi ne don wai hakan ba ne ma. To kuma har wanda suke hakan ne ma, idan ma da wanda yake haka, shirka ne har yanzu, saboda bauta yake wa wannan, yana itikadin cewa yana amfanar da shi, yana cutar da shi, yana da wani amfani ko cuta a hannunsa. Ina tambaya ka ne saboda na yi tambaya kan tawassul da wasu ke yi da wasu manya-manyan malumma, ko shekhanai ko wasu ababa daban da suke gani kamar albarkacin su za su samu biyan bukata. To shi matsalan tawassuli wata matsala ce kuma daban mai zaman kanta, amma abin da nake so ka fahimta, asalin matsalan tawassuli gaba ɗaya hadisin makaho ne wanda ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana neman Allah subhanahu wa ta'ala ya bude masa idonsa. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya je ya alula ya yi sallah, sannan ya yi addu'a, Allahumma inni as'aluka wa tawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma, ya Muhammad inni atawajjahu bika ila Allah ko ila rabbi fi qada'i hajati. Ko kaga sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kama kafa neman alfarman manzan Allah yayi abu wanda yake wannan hadisin ingantacce ne, babu kokonto cikin ingancinsa, kuma shine asalin da malamai suka gina tawassuli gaba ɗaya da shi, watan amfani da albarkan wani bawan Allah subhanahu wataala yayi maka abu. Sannan abin da nake so a fahimta, ina yawan faɗin wannan a cikin da yawa daga karatuttuka, shi tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kamar misali akwai malamai wanda suka zo suka ce to wannan da suka ga hadisin kuma suka ga lallai ya inganta, sai suka ce to za a iya yi a lokacin rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba za a yi bayan rayuwar manzan Allah ba. Wannan maganan hadari ne, wannan maganan ma'anan shi kafirci ne.
ma'anansa kafirci ne. wai haka zamanin sayyidina Umar aka yi. Ina zuwa, zan zo da maganar zamanin sayyidina Umar na istisqa'i. Ma'anansa kafirci ne. Me yasa ma'anansa ya zama kafirci? Kamar mutum ne ya ce wai da ɗayan abu biyu bai da ma'ana na uku, dole sai ɗayan biyun da zan faɗa. Ko dai yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake yi ba Allah ba da lokacin da makaho yayi tawassuli. Shi yasa yanzu manzon Allah ya rasu ya daina yi. Ko yana nufin a'a Allah yake yi dan manzon Allah amma yana masa ganin ido ne, eye service. Dan haka yanzu manzon Allah wal iyadu billah ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Amma yanzu ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka Allah ya daina yi dan manzon Allah. Idan kana da ma'ana na uku na ta'lil din bari bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ina son ka bani ma'ana na uku din. Mutum yana Makka, yana Madina, yana sallah, yana cewa Allah ka yi min don manzan Allah. Sai ka ce ai ana yi ne da manzan Allah kira, amma da ya rasu ba za a yi ba. To idan ba ɗayan biyun nan ba, kana da wata ma'ana, wani ma'ana kuma na uku ba wannan ba, to ina so ka bani misalin shi. Dole ɗayan biyu, ko dai ana nufin a ce manzan Allah yake yi da ya rasu ya daina, ko Allah yake yi amma dan ganin manzan Allah na rai da manzan Allah ya rasu ya daina. To bari in ga maka hadisin Abbas me ya faru na istisqa'i. Sayyidina Umar zuwa ya ce Allahumma kunna nastasqi bi nabiyyika fatusqina, Allahumma al'ana nastasqi au kama qala bi ammi nabiyyika, ko asqina bi ammi nabiyyika. Menene istisqa'i shi? Istisqa'i shine neman a shayar da mu ruwa. Da in za su yi istisqa'i sai su ce Allah mun san makamin mu bai kai ba, amma ga manzanka nan cikin mu, Allah idan mu baka bada ruwa dan mu ba, ka bayar dan manzanka ya sha mu sami albarkansa, sai Allah ya bayar. Sayyidina Umar sai yana so ya ƙara mana wani ma'ana cewa ashe ba wai ma sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda ya jibinci manzan Allah ma sallallahu alaihi wasallama, to yanzu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah. Ba za mu ce Allah ba mu ruwa ka ba manzanka mu samu ba, ko ba mu dan manzanka da ke cikin mu sami ruwa ba. To dan amin manzanka in mu zaka bar mu ya Allah mu mutu da kishi ba ruwa, to Allah ga amin manzanka nan cikin mu, ba mu ruwa dan shi. Ina fatan an fahimta. Shine tawassuli. Kamar yanzu misali ne, kuna da wata bukata wajen shugaban kasa, da kana zuwa wajen shugaban kasa, walillahi al-mathalul a'la, kana zuwa wajen shugaban kasa da governor, in ka zo zaka shige ka sami biyan bukatanka, sai governor ya tafiya baya kasa. To yanzu da ka tashi zuwa sai ka zo da dan governor, sai ka ce ma shugaban kasa to da dai ina zuwa da gwamna baya nan, to amma yanzu yau ga dan gwamna ma na zo da shi, ko baban gwamna, albarkacin baban gwamna ai mana, da za a haɗa ku saboda gwamna sai ku sami bukatan ku, to yanzu sun da ba gwamna, to ga baban gwamna sai mu je da shi sai mu sami bukatan mu. Ina fatan an fahimta. Amma kwata-kwata wannan maganan baya nufi, domin ai da kadrin manzan Allah ake tawassuli, da matsayin manzan Allah wajen Allah ake tawassuli, ko ba haka bane? Amma bibi suna nufi kuma idan mutum na raye za ya yi amfani da shi, amma idan mutum ya bar duniya in ba kai mishi amfani da wurin aika addu'a ba, shi da Allah magana ake yi, ana neman albarkacin matsayin wana wajen Allah, Allah ka yi mana, ko ba maganar ba kenan? Wannan bukata ce wadda ba wanda yake yi sai Allah, saboda haka albarkacin matsayin wana a wajenka ya Allah ka yi mana, ko? Ina fatan an fahimta. To matsayin sai yana raye ke da matsayin kenan a wajen Allah? To me yasa in ya rasu za a daina neman albarkan din matsayinsa wajen Allah? Sannan karka wahalar da kanka a kisan Sayyidina Imamu Malik da sarkin zamaninsa, wanda an yi sabani wani sarki ne, ko da yake malamai wasu suna ganin magana akan ingancin kisan, amma dai ingantacce ne insha Allah. Ya ishe ka hujja. Lokacin da ya tambaye shi ya juya ya kalli kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, ko ya waiga ya kalli alqibla ya addu'a, ya ce mashi ka kalli kabarin manzon Allah shine wasilanka kuma shine wasilan babanka Adamu alaihi salam. Sannan ga hadisin mutumin nan da ya zo, na'am hadisi amma dai wato a zamanin tabi'ai ne, mawqufi ne, wanda ya zo yana karanta baitukan nan da har yanzu suna nan a rubuce a barihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam: ya khaira man dufinat bil qa'i azumuhu fa taba min tibihin al
qa'u wal akamu, wanda aka ga Allah subhanahu ta'ala wato wanda yake wajen yake kwance ya gani cewa Allah ya biya masa bukatarsa saboda wannan tawassulin da yake da manzan Allah. Kisan mas'alar tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mas'ala ce wadda take koko da ma'abuta ja a wajen Allah subhanahu wataala, mas'ala ce wadda take ba mas'ala ce da take kamata har ta zama har yanzu ana tattauna ta ko ana sabani a cikin ta ba. Bai kamata ta zama abin tawassuli da shi ne fa. Ai dama saboda jahin su ne tawassuli da masu matsayi, ba ga yana an yi tawassuli da al-Abbas ba yana cikin shehunnai ba, bayin Allah masu matsayi a wajen Allah, siddiqai, waliyai, salihai. Saboda haka ai mutawassuli ne da wani salihi waliyi wanda kake zaton yana da wani jah wajen Allah subhanahu wataala, to albarkacin wannan jahin nasa wajen Allah ya yi maka. Illa abin da za a iya cewa shine wani baka da yaqinin wannan yana da wannan jahin wajen Allah. To dama ana ginawa ne akan husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillah. Ana ginawa ne akan kyautata zato da bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Dama ba mas'ala ce ta yaqini ba, domin duk wanda ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana qat'i akan sa ba, to duka abin da za a gina ne akan kyakkyawan zato. Kai tawassuli da aikinka da kai tawassuli da wani shehu, wanne cikin yafi? Ai san da kake wa shehun da kyakkyawan zatonka da shi da fatan alkhairin ka gare shi da itikadin ka cewa shi bawan Allah ne, cikin aikin ka ne. Jama'a kada ku sha'afa, kuna tare da mu kan Gaskiya TV, shirin nan da muka yi suna farkarwa, wanda muke tattaunawa kan ababa da ke mana cikas a cikin musulunci mu da unguwanni mu duka baki daya. Ina da babban malami tare da ni, in Allah ya yarda yana min bayani kan ainihin ababa da ke damuna sosai na fata in fahimce shi yadda ya kamata. Kamin je break akwai question guda kuma ko da ke hawo yaushe ka san ba shiga cikin maudu'in ba. Ikon Allah. Sosai ko ashe. Ajab. Za mu shiga azumi ko mun shiga azumi, wasu sun shiga azumi. Akwai wani aya da ake karantawa da ake cewa inda ya bude baki, ana bude baki ne cikin dare. Fumati musiyama ilal layli. Wurinku ya aya yake ana bude baki ne cikin dare. Wannan rashin fahimtar larabci ne da rashin fahimtar usulul fiqh yasa wanda suka fada cikin wannan kuskuren suka fada. Wani cikin ne kuskure? Cewa sai cikin dare. Kuskure ne. Shi ila idan aka ambace shi yana zuwa a cikin siyaƙi kala biyu. Ko gayan da za aka ambata din ta zama sashin abin da ake magana ne, sashin sani, to idan aka ce ila to yana nufin a yi istigrakin shi. Ko ta zama ba sashinsa ba ne, to idan aka ce ila ana nufin boda dinsa. Ina fatan an fahimce ni. Ina zuwa idan ka ce idan kuntum ila salati faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wa aydiyakum ila almarafiqi. Alyadu anan mirfaq, ai cikin yadu take, ko ba haka ba? Cikin yadu take, to saboda haka za a shigar da mirfaqu cikin abin da za a yi saboda sashin yadu ne ita. Amma in ka ce atimmis siyama, ina magana kaman ba a matsayin ayin Qur'ani ba. Idan ayin Qur'ani ya thumma atimmus siyama ila al-layli, to ina ce thumma atimmus siyama ilal laili. Asiyam yaushe za a yi shi? Babin nahari bane? Babin nahari bane? To ilal laili, lail sashin nahar ne? To boda ne. So bodan an nahar da lail shine ila din nan take karewa. Ina fatan an fahimta. Jama'a nan da mu saya mu je mu mai hutu kadan na minti da, idan mun dawo mu ci gaba da shirin. Muna tare da babban malami yana ba mu karatu yadda ya kamata. Da mu zaga mu zo. فأصبحتم بنعمته إخوانا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا
إخوانا. Addu'a a wasu lokutan ana ɗaukar ta da kalma ce da ba ta da ma'ana wacce aka gaza fahimtarta. Baƙon abu ne ga wasu, kuma wasu suna ganin ba ta da wata amfani. Ainihin asalinta shine cewa shugabannin addinai ne na duniya suka koyar da yadda ake amfani da addu'a wajen ganawa da mahalicci. Ana ɗaukar addu'a kamar wata ƙofa ce da ake bi zuwa ga wata duniya ta daban da ake sauraron wannan sautin. To shin me ke faruwa a halin yanzu? Shin sauti zuwa ga mahalicci ya yi shiru ne a wannan ƙarni na 21? Sai dai akwai hanya ɗaya tilo da za a gano, shi ne mu gwada yin addu'a domin mu gano cewa ko tana aiki. Muna buƙatar mu yi amfani da tsarin yadda ake yin addu'a. Wannan ƙoƙarin na tattaunawa da mahalicci na kira zuwa ga Allah ne. Tilas ne mu ƙwanƙwasa ƙofar kuma mu jira a amsa mana. To amma yaya ya kamata mu yi addu'a? Shin addu'a na da nata ladubban da ya kamata a bi? Shin yaya malamai suke yin addu'a? Me yasa musulmai suke yin salloli 5 a rana? Waɗannan tambayoyi ne da aka taɓa yi wa annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa mai gamsarwa kamar haka. Ya ce idan akwai wani kogi a kusa da ɗaya daga cikinku, kuma zai yi wanka a kogin sau 5 a rana. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. To jama'a barkanmu da dawowa, kuna tare da ni naku sarki Imran Hashiru Dikeni, na tare da babban malamin na Professor Dr. Ahmad Makari. Professor ne, na so manta. Bari in shigo cikin maudu. Idan ko malumma kun ce haɗin kai na musulmai, me kuke nufi da shi? Kuna nufi 'yan ɗarika su bar ɗarika, 'yan izala su bar izala, kuna nufi a samu fahimta guda ɗaya? Me kuke nufi da haɗin kai? To, haɗin kai ba mu ne muka yi umarni da shi ba, Allah ne subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul shura, ina zato, shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. دكما فدين الله سبحانه وتعالى أو نوجي وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. دفدين الله أو نوجي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. تمنيني تفرق يكينفي. to mafi yawan malamai sun tafi akan cewa tafarruq shine sabanin da zai kai sashin musulmi su rika jifan sashin musulmi da kafirci, su rika jifan junansu da fita daga musulunci, ko har ya kai, domin a galiban in dai kaga musulmi ya dauki makami akan dan uwansa musulmi, to saboda ya jefe shi da kafirci ne. kuma mun kun saka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a ingantaccen hadisi, innama atakhawwafu alaikum rajulan qara alquran zuwa karshe. Muhimmi shine waramahu bil kufri, watan summa kharaja bis sayfi ala jarihi waramahu bil kufri. har sahabbai suka tambaya, to waye fi cancantan kafircin arrami amil marmi ya rasulullah, qala bal rami,
wanda yake jifan dan uwansa musulmi da kafirci shi ya fi cancantan ma a sifanta shi da kafirci. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan dan tsoratarwa akan kiran musulmi kafiri. Ba yana nufin cewa babu mukaffirat, babu kufriyat, babu abubuwa da mutum zai iya aikatawa su fitar da shi daga cikin musulunci na ridda ba, a suna nan, amma akwai dawabit da addinin musulunci ya aje na yanda za a san wannan abin kafirci ne ko ba kafirci ba ne. Sannan akwai abin da malamai suke kiran shi al-kufrul ilzami, akwai abin da suke kiran shi wato kafirci ne amma ma'anansa zai iya kaiwa zuwa ga kafirci, amma shi wanda ya bai san haka ba, don haka shi ba kafiri ba ne. Duk da wannan abin a asalinsa kafirci ne, amma shi da ya aikata bai san kafirci ba ne, ba ya itikadin kafirci, saboda haka ba za a kira shi kafiri ba. Don haka in muka ce haɗin kan musulmi, muna nufin daina jifan sashin musulmi ga sashi da abin da zai fitar da su daga addinin musulunci. Mafi haɗari, mafi girman rabit da ya haɗa mu. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya mana tarifin musulmi, kuma ba za mutum ba zai iya da'awan yafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sanin musulmi ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da me ya sifanta mana musulmi? Shine mutumin da ya ce la ilaha illallah. umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah fa in qaluha asimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. ko da ya zo da wani abu cikin addini, in ya zo da wani abu cikin addini sai a koma wajen malamai, sai su bincike shi su gashin wannan abin da ya zo da shi ya ataqiduhu hada allazi yukhriju min al-islam, wannan abin da yake fitarwa daga musulunci, shin yana itikadin wannan abin ko ya faɗa ne akan jahilci ko ya faɗa ne akan rashin sani? Idan aka tabbatar yana itikadin abin, shine amfanin komawa zuwa alƙali. Da haka ba wanda yake ce ma muayyan, saboda haka akwai bambanci tsakanin kafirci ko kafirta mu'taqad da kafirta mu'taqid. Akwai bambanci tsakanin takfirul muayyan da takfirul mu'taqad. Za a iya cewa itikadin abu kaza kafirci ne, amma in muka sami mutum ya yi itikadi ba za mu ce masa kafiri ba, sai mu bari a je wajen alkali sai ya bincike shi. Idan ya tabbatar wannan abin da ya aikata kafirci ne kuma yana itikadin wannan abin da ya aikata, sai ya ce masa to kafiri ne shi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wani farik din bayan man qala la ilaha illallah, wani farik mai sauki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarratu hasanatuhu wa sa'atu sayyi'atuhu fa huwa muslimun. Duk mutumin da aikin alkhairinsa wanda ya yi dan Allah ya faranta masa, ya abu dan Allah ya faranta masa, kuma ya saba wa Allah ya ji ya damu, shikenan musulmi. Akwai zimman musulmai akan shi, lahum wa alaihi ma alaihim. Saboda haka wato hadari ne mai girma a jifan musulmi da kalman kafirci. Shekaran jiya muna karatu a wani waje, ina faɗi al-Imam al-Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari yana faɗi a cikin wasiyansa, kalmarsa ta ƙarshe a rayuwa, cewa ya Allah ina komawa zuwa gare ka, ba na zargin duk wani mai cewa la ilaha illallah ya kalli alƙibla ya sallah da kafirci, ina itikadin musulmi ne. So haka babu haɗari kamar fitar da musulmi daga haziratul islam, amma kuma baya nufin ba mukaffirat da yawa wanda suke faruwa a da'irar musulmi. Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa wanda waɗannan abubuwan shirka ne, waɗannan abubuwan kafirci ne, waɗannan abubuwan itikadin su fita daga musulunci ne. Amma idan ka sami mutum a cikin wannan abin, ba kar kai saurin kafirta shi, sai ka kai shi zuwa wajen alkali sai ya hukunci a kansa. Mafi girman dai abin da zaka ce waqa'a fi kabira, waqa'a fi kabira. To wannan kabiran ta fitar da shi daga musulunci ko bata fitar da shi ba, to wannan ina yawan faɗin kisan Ibn Taymiyyah da wasu mutane, al-Imam al-Allama Ibn Taymiyyah da wasu mutane wanda suke zuwa wajen shi da jayayya da shi, musu almajiran wani babban sufi a wani zamanin su, ana ce mashi Ibn Saba'in. Ya shahara da faɗa masu wata magana in suna jayayya da shi, da yake suna yawan zuwa wurin shi don tattauna a matsalolin ilimi, duk da su ba wai malamai bane, da rawish ne. In suka yi wata magana sai ce, kun ga wannan maganar da kuka faɗi, da ni na faɗa da na kafirta, amma ku musulmai ne saboda ba ku san girman haɗarin abin da kuka faɗa ba, amma da ni na faɗi abin da kuka faɗin nan da na zama kafiri. Wannan zurfin fiqhu ne wanda muke nema masu da'awa yanzu da masu karantarwa su fahimce shi. Da bayanin ka kana ka sentence shi duka zuwa ga takfir.
shine mafi girman ma'auni na wahda. Domin wahdan da ake nufi ba wai ana nufin mu zo duk mu haɗu mu zama jama'a ɗaya mu yi aiki tare mu yi sallah lokaci ɗaya mu bar saɓani a cikin matsalolin furu'a ko matsalolin usul ɗin ma. Saɓani a usul da furu duk za su faru ba komai idan suka zama masu ilimi ne, masu fahimta ne, waɗanda wato suka san ladubban saɓani ne, aka gina su kuma akan ladubban da addinin musulunci ya aje na saɓani, ba komai. Wannan isra'i ne, ƙara yalwan addini ne, babu illa ciki. isa inda lazina farraku dinahum da kanu shi'an, yana nufi wa'anda suka kafirtar da wasu mutane, suka yi saɓanin da yake a cikin usulul mu'taqad. Domin shi saɓani, watan saɓani a cikin usul, saɓani a cikin abubuwan da, domin saɓani a cikin usul ɗin ma kala-kala ne. Akwai abubuwan da cikin usul ne amma kuma saɓani a cikinsu ba illa ba ne. Akwai abubuwan cikin usul ne in mutum ya saba a ciki ghayatu ma yuqalu lahu mubtadi', irin kaman mu'tazila, irin kaman khawarij, irin kaman qadariyya, irin kaman jabariyya. Domin magabata in suka ce mubtadi' a cikin aqida to waɗannan suke nufi. In suka ce yan bid'a a aqida to suna nufin a khawarij wanda suka fitar takobi suka yaƙi musulmai, bid'a ta farko. Koko suna nufin mu'tazila wanda ka san dai mu'tazila da maganganunsu a cikin halqul qur'an, halqu af'alil ibad da sauran waɗannan abubuwan. Suna nufin qadariyya masu cewa bawa aikinsa babu yin Allah, aikinsa da kansa yake yi. Koko jabariya masu cewa bawa a tilasta shi ake aiki. Koko shi'a masu kafirta sayyidina Abubakar da Umar da sayyidatuna Aisha da Hafsa. Ba duka shi'a ke kafirta su ba, shi yasa ce shi'a masu kafirta su. To ana nufin waɗannan in suka ce mubtadi'a magabata. Wanda ya zo da sabanin wannan kuma zai iya zama ƙari, ba a ce sun takaita shi ba, amma ana nufin bid'atul mu'taqad. To waɗannan har su ba fita daga musulunci ba ne, amma yana cikin sabanin da ba a so. Ina fatan an fahimta, yana cikin sabanin da ba a so domin sabani ne cikin usulul mu'taqad. To akwai kuma sabani har a cikin usul, amma kuma babu laifi, fara'a ne a cikin addini, don tsakanin sahabbai ma ya faru. Kamar sabani a cikin ganin Allah, kaga wannan sabani ne cikin usul, cikin mu'taqad, amma kuma tsakanin sayyidatuna Aisha da Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhum ajma'in ya faru. Amma bai sa an ce ɗayan su ya zama abin tuhuma ba. Sayyidatuna Aisha ta ce man qala anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad azama 'ala Allah al-firya. Sayyidina Abdullah ibn Abbas ya ce ra'ahu. Ko? Saboda haka a sabani a cikin usul wanda yake zai kai zuwa tasharzum da raba kan al'umma da haifar da kiyayya da gaba, shine sabanin da ba a so a cikin addini. Amma la tafarraqu. Na me kuke nufi da shi? Shine riko da igiyan Allah subhanahu wata'ala, riko da addinin musulunci, wato da asalin addini, baidan addini, alqur'ani, sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, sauran masadir na tashri' wanda Allah subhanahu wata'ala ya umurni da bin su, ijma'in malamai, ginawa akan fahimtar da aka fahimta daga alkur'ani. Amma nan ba yana nufin cewa ba za a iya samun sabani cikin hanyar fahimta ko sabani cikin, domin shi nassi na alkur'ani ko na hadisi, dan wasu in aka ce wa tasmi bi hablillahi shikenan ai riko da hadisi ko alkur'ani shikenan duk wanda ya saba da wannan fahimtar ya zama ya karkace. Ba haka bane. Nassi yana da ma'anona, yana da abin da aka ambata, yana da abin da za a fahimta daga abin da aka ambata, yana da abin da za a iya ta'akkul. Malaman usulul fiqh suna kasa wannan abin zuwa uku, kowanne karatu ne mai yawa karkashin sa. Akwai mantuq, akwai mafhum, akwai ma'qul. Ma'qul din nan shine kiyasi, baya cikin nassi, amma za a shigo da wasu abubuwa kiyasan zuwa cikin wannan nassin, a dogara da wannan nassin ai kiyasin abubuwa ko. Sannan akwai istidlal ma wanda yake ba ma nassin bane, irin su al-istihsan, irin su al-istislah, maslaha, masalihul mursala, irin su saddu zari'a da sauran waɗannan wanda ba ma nassin kwata-kwata ko. So da kaga duka waɗannan abubuwa ne wanda suna nan cikin al'aiti samu bi hablillahi, matukan mutum ya rike asalolan da
malamai suka yi ijma'i a kansu kafin ya isa zuwa ga matsayin da ya isa zuwa gare shi, ba zai zama ya fita daga cikin wannan itisam bi hablillahi din ba. bari in komo kan musulunci na Najeriya baki daya, wurin haɗin kai musulunci na Najeriya baki daya, Sheikh, between 1 to 10 daraja nawa zaka ba Najeriya? 1 shine rauni, 10 shine okay. To ka san kowane mutum da matsayin da yake. Ni imam ne na Abuja National Mosque, wanda shine babban masallacin ƙasa, wanda kuma symbol ne na haɗin kan al'ummar musulmi. Kuma duka abin da nake ciki yanzu duka zan iya cewa 9 cikin 10 ayyuka ne na haɗin kan al'ummar musulmi gaba ɗaya. Saboda haka ka bani mamaki da yake kun saba da labeling, da ka tashi kaddamar da ni ka ce shehi ne na Tijjaniya, ni almajiri ne, kuma ni ban so a labeling dina ma da wani bangare. Na fi so a kalle ni a matsayina na musulmi kawai. Wannan baya nufin kuma ni ba almajiri ne ba Tijjani ba, ina ɗariƙan Tijjaniya, amma na fi son a kira ni musulmi. Ina fatan an fahimce ni. To saboda haka in zan ce al'ummar musulmi a Nigeria, kila bi'an da nake rayuwa da irin mutanen da nake kai kawo da su za su tasiri a kwakwalwana in yi scoring. Gaskiya zan ce alhamdulillahi an wuce pass mark, alhamdulillahi. Amma a bi'an da nake rayuwa ne, zai yiwu a wasu bi'at din abin ba haka ba, amma dai ba mu da aiki, ba ni da fata a rayuwa, ba ni da wani abu da na sa a gaba a duniya a rayuwata, nake fatan Allah ya taimake ni akai, kamar in ba da gudunmuwa cikin ƙarafai kusanto da juna na al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuna da pass mark? Ina ganin muna da pass mark. Ya ba so da ka ji makana shani almajirci, menene kake gani kamar kun yi da ya baku wannan? Ai ba ni ne ba, malamanmu ne da jagororinmu. Misali in ka kalli ni malamina, shehina, alfaharina, Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, wanda yake shine shugaban babban majalisar fatawa ta wannan ƙasa. In ka kalle shi zaka ga malami ne wanda ya karar da rayuwansa, yana tsaye a cikin rayuwansa wajen ya za a haɗa kan al'ummar musulmi, ya za a yi musulmai su kusanci junansu, su fahimci junansu, duk da araƙil da yawa da suke fuskanta. Banda shi akwai malamai da dama da suke aiki domin tabbatar da wannan. Na'am, akwai wanda suke kokari domin su ga sun haifar da shiqaq, sun haifar da niza, sun raba kan al'ummar musulmi, suna irin nasu kokarin. Amma dai Allah subhanahu wa ta'ala a gani na wannan zamanin, saboda ilimi yana ƙara yaduwa, mutane suna ƙara ilimi. Duk lokacin da mutane suke ƙara ilimi, ina yawan faɗin wata magana, na ji daɗi da ka ja hankali na zuwa gare ta, al-ilmu rahimun baina ahlihi. Watan ilimi shi kanshi wani zumunci ne tsakanin ma'abotansa. Idan ana saɓani da yawa, to ka bar mutane su yi karatu. Idan suka yi karatu, wannan faɗan da zafin da zage-zagen zai yi sauƙi. Duk lokacin da suke ƙara karatu, duk lokacin da suke ƙara gane ashe wancan yana da uzuri na abin da ya aikata, ashe wancan fahimtar ma yana da wata hujja da za a iya dogara da ita a yi wa wanda ya yi uzuri. To duk lokacin da ake ƙara fahimtar karatu, duk lokacin da ake ƙara fahimtar wannan. So da haka babu wani aiki da ya wajaba a kanmu. Ni ba na da'awan credit, ba na da'awan ni da hannuna cikin wannan nasarar. Amma dai abin da na sani shine babban abin da zai tabbatar da wannan shine yaɗa ilimi cikin al'umma. Duk lokacin da ilimi yake karuwa, duk lokacin da, yanzu misali akwai kungiya da ta fito lokacin har da malamai da zaka ji malam mai kaulasa, duk wanda ya kaza kafiri ne, duk wanda ya kaza kafiri ne, duk wanda ya kaza kafiri ne. Yanzu an daina irin wannan karatu ko? Kuma a duka barayi biyun akwai irin waɗannan. A barayin ban son kiran sunan kungiyoyi saboda yanayi na ma bai dace da hakan ba. Ni limami ne na dukkan jama'an musulmi. Ni da kaina wata mai da na shigo nan ga na yi fira da wasu yake tambayin su, kashin na tambayin su, kana da shi akidan ga da ake ce kana ciki, kana da shi kake ciki, saboda ina gani kaman yanda nake da fahimta game da mutane na Najeriya wurin fahimta akida ba haka nan ba. Na gani kaman
hadin kai ne yana da yawa sosai. Alhamdulillah rabbil alamin. Ana iya kokari a wajen haka. Ka bani testimony yanzu gaba da muke fira inda kake cewa yana da kyau ka fi jin daɗi lokacin da ake identifying ka musulmi ma da a ce maka kai dan wani kungiya. Ba wai kana good but saboda yadda da ya samu sunan da na fi so wa kaina kenan, abin da nake fata wa kaina kenan, da na zo na gana rayu musulmi in mutu musulmi. na so kana gani kaman yaduwan ilimi yana daga cikin abin da ya taimaka shine mafi girman abin da yake taimakawa, yaduwan ilimi domin ilimi matukan zai yadu cikin al'umma to abubuwa da yawa na rabuwa da sauransu zamu iya warware su a ilmance. To akwai setbacks, kana yawo kuma cikin wanga aiki neman hadin kai jama'a baki da ba mu kana gani wasu kalubale ko wani abu kama akwai setbacks. Akwai waɗanda su ba za su ci abinci ba sai an rabu, ba za su sami ɗaukaka ba sai an rabu. Ɗaukakansu da nasaransu yana cikin al'umma ta rabu. Suna iya ƙoƙarinsu. Ban cika son magana, bai dace in yi magana akan kaina ba, ban ganin na kai lokacin da zan zauna in ce ga abin da na yi. Ban kai haka ba, amma dai muna fuskantar ƙalubale mai yawa, amma girman hammin abin da ke gabanmu ya hana mu waiwaya mu kalli wannan salbiyat din da wannan ƙalubale. Amma akwai shi da yawa. Akwai waɗanda ina yawan faɗawa mutane irin challenges da muke fuskanta daga cikin da'iran ɗarika, daga waje waɗanda suke ba 'yan ɗarika ba. Muna fuskantar challenges da yawa, amma duka wannan ba abin a zauna na tasibuhu alallahi subhanahu wa ta'ala nad'ullaha an muna fatan Allah ya ba mu ladan daukan wannan, kuma ya ba mu ikon dauka din, kuma ya ba mu lada akan dauka din. Amma dai muhimmi shine akwai tahaddi mai girma, akwai challenges masu yawa, amma waɗannan challenges din ba za su hana in Allah ya yarda muna hangen haske a ƙarshen. Challenges su ne mutane wanda suke masu takurarren kwakwalwa, ba za su iya kallon abu sai itar sai ta hanyar labeling ba daga dukkan sassa biyu. Akwai wanda misali ya riga ya yi labeling ɗinka kaza, kai ɗan kaza ne, so da duk wani abu. Yanzu misali shehunanmu kamar malami na Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini da mu muna zato Allah ne mafi sani abinda muke faɗa da shi na bidiyo'i na mu'taqad da bidiyo'i na a'mal suna da yawa kwarai, amma sai ka ga wani wanda yake waje ya hango wasu misali a da'iran ɗariƙa wanda suke wasu abubuwa wanda mun fi shi faɗa da waɗannan abubuwan, amma sai ya ɗauke mu gaba ɗaya sai ya labeling ɗinmu tunda waɗancan suna wannan to da kai da su don abu ɗaya ne. Ina fatan ka fahimta. Kuma kuna yaƙi. Mun fi shi ma yaƙi da abin, kuma ina zaton ma yaƙinmu ya fi zama don Allah. Allah ne mafi sanin wanda yake da ikhlasi, saboda mu muna neman a bar abin ne, su kuma suna neman su nuna mutane ne cewa ga su nan su ne masu wannan don su sami mabiya. In abu ya bayyana daga wani barayi wanda baya da kyau suna kokari su yada su nuna dan a bi su, ba suna kokari a hana wannan abin ba. To haka kuma daga ciki din wasu na ganin cewa ku an cusa ku ne cikin su, ku ba cikin su bane tunda ba ku yarda da kaza da kaza da kaza ba. Su challenges suna da yawa, amma mutum bai cika tsayawa ya waiwai kamar mutum yana tafiya zaki na bin sa, kuma yana tafiya koko yana tafiya, kar mu ce zaki na bin sa, yana tafiya ya hango wata ni'ima yana so ya kai mata, amma inda yake tafiya kaya ne, ashwak, saboda wannan kayan zai daina tafiya koko zai daina tafiya zaki na bin sa a baya, ko wani abu da yake so ya kai ma na alkhairi yana so ya isa zuwa gare shi zai daina saboda kaya, ba ma zai san yana kan kaya ba ko. To saboda haka wallahi waɗannan tahaddiyat din ba mu ma kallon su sai idan magana ya taso kamar irin wannan tambaya, amma abin da ke gaban mu na neman Allah ya aiki da mu cikin ɗaukaka addininsa, cikin yaɗa alkhairi, cikin haɗa kan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan hammin ba zai bar mu kalli wannan ƙananan matsalolin ba. Me za ya taimaka muku wurin
magance wanga challenges musulmi duka baki da a taimaka mana da tsayawa akan gaskiya kawai duk inda mutum ya sami kanshi kuma ya yi karatu ba mu da wani abin da muke nema sai a taimaka mana in har za a taimaka mana sai da addu'a sai da karfafa da wato amfani da gaskiya yanzu kamar misali kai ka yi mun duka taimakon da za ka yi mun da ka karrama ni ka gayyace ni muka zo muka zauna ka zama da minbar wanda ta hanyarsa kila Allah subhanahu ta'ala zai amfani da wannan qanat mai albarka gaskiya TV domin isar da sako ka yi duka taimakonka ka yi wajibinka da magabatanmu suna son su isar da sako sai sun tashi sun taka sun je cikin dare da wahala da rana da zafi da sauransu kai ka zo ka shirya mun duk abin da nake nema gaskiya TV Allah ya kara mata albarka ka bani dama in isar da sako ba wani taimakon da za ka yi min wanda ya wuce wannan. Sheikh na ci lokacin ka sosai ba zan yawaita surutu ba saboda na gani kuma schedule sun ka ba komai ina jin daɗin tattaunawa da kai. menene maganar da aka gama ka san yanzu kai mutumin Ghana ne alhamdulillah mutanen Ghana na kallon ka ko da ke yan Najeriya kuma na kallon ka amma za ga mutanen Ghana kamin hukumo kan mutanen Najeriya wallahi abin da zan faɗa wa mutane 'yan uwana na Ghana da 'yan uwana na Najeriya gaba ɗaya shine don Allah mu zama ambassadors na gari ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk wanda ya sami kansa yana rayuwa a tsakanin waɗanda suke musulmi da waɗanda suke ba musulmi ba to ya tuna cewa shi wanda ba musulmi ba alkur'ani zai koma ya karanta ya gane musulunci ko hadisin manzan Allah ba shi wannan musulmin zai kalla da halayensa da ɗabi'unsa da ayyukansa ya fahimci musulunci saboda haka idan ba mu bari mun zama nagartattun wakilai na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin isar da saƙon musulunci ba to mun ha'inci amanar Allah da amanar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na'am karshen magana kake ne karshen magana na gode Sheikh sosai na gode Allah ya saka maka Allah ya saka da alkhairi na zama shi lokacin ka ba komai Allah ya saka da karatu da muka yi da Professor Ahmad Makari malami ne kuma limamu ne a nan Abuja yana taimakawa yana cikin hawayewa cikin aikin Allah kullum na ji ma ya retire teaching yanzu dawa ne full time alhamdulillah amma full time da'awa ba full time limanci ba dawa ne good full time da'awa na za ka zo Ghana insha Allah ba jimawa zan zo bi idnillah akwai da yaushe ina za ka dawo za ka zo Abuja idan ka rike ni ka bani aikin da'awa a gaskiya TV sai in zauna ni ma Allah ya taimake mu na yi kokari yadda za yi ko kuma tun da kai sarki ne sai ka bani waziri akwai uslubu sai ka bani waziri akwai uslubu guda daya da ake samu da shi malumma na'am shine ka ba su mata uslubu ne to sai da tana jinka jama'a nan za mu kawo karshen shirinmu yau da doktora madadin wanda suka taimaka mini na shigo muku da shirin daga nan Abuja a madadin su duka ni naku Sarki Imran Hashiru Dikeni ke ce muku Allah ya kai mu sabon mako. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah shukran wa ajiza. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر
أكبر وأولئك